lura da ashwaq, irin abin da rai yake so. Rai yana son hutawa wani lokaci, yana son wani lokaci ya ɗan yi nishaɗi, to shi yasa musulunci ya halatta waɗannan abubuwa. Wani lokaci kana cikin masallaci, kana sallah, kana nafila, kana karatun alkur'ani, wani lokaci sai a ganka kuma kana tsalle-tsalle akan hanya, kana tsalle-tsalle. To kaga wannan duk abubuwa ya san rai yana da wannan, shi yasa musulunci ya halatta haka. Wastijabatin lil fitratil bashariyya, kuma musulunci ya halatta haka dan ya amsa irin fitra ta mutum yana son fitra, ɗabi'ar mutum tana son irin wannan ladal insan. Ada min annahu, sai dai annahu idza zawalaha bi nashdin, balle ma idan aka samu wannan abubuwan suka sa maka nishaɗi lil wajibat, wajen yin abubuwan da suke wajibai. Idan aka baka wani nau'i na nishaɗi wanda zaka ɗan saki jiki ka ɗan exercise, kuma in exercise ɗin nan zai tuna maka, zai baka ƙarfin yin abin da yake wajibi, to yana da kyau. Za mu ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake gina ramin Khandak, sahabbai suna gina rami don su zagaye Madina in wannan maƙiya sun zo yaƙi. Annabi ana sarewa, shi ma har yake cewa ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, kamar da waka. Annabi ya ce ana nabiyyu la kadhib, ya ce ni annabi ne ba ƙarya ba ne. Ana ibn Abdul Muttalib, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Shi yasa ba laifi idan an zo ana aikin alkhairi, za mu karanta mu ji, a samu wasu su dinga zigawa, ce kaga maza ba wasa, irin a samu ana zizzigawa ɗin nan, ana yin wannan. To irin wannan kaga in zai taimaka wajen aikin alkhairi, haba aiki ga masu gama ka, irin ana ɗan wannan, to yana da kyau, yana da kyau irin wannan. Shi yasa Malam ya ce balle ma in wannan zai samu mutum nishaɗi wajen ayyukan da suke wajibai. Wayan hadu bil mas'uliyat, kuma zai sa ya ɗauki nauyin amanar da ke kansa. Wa ya tadarrabu ala asbabil quwwa, zai zama ya exercise, ya ɗan shirya duk wani nau'i na samun ƙarfi da ya samu, wa wasa'ilil jihad, da kuma hanyoyin yin jihadi. Wa min hadhihi al-alwan at-tarfiyya, cikin waɗannan nau'uka na ɗan shaƙatawa, al-mubaha, waɗanda Allah ya shari'a ta halatta, allati shari'a al-islam, wanda musulunci ya shar'anta, abaha alwanun min al-lahawi, to musulunci ya shar'anta wasu nau'uka na lahau, na wasanni haka, ko kuma shaƙatawa, wa tarfiyya, da kuma ɗan jin daɗi, lil muslimina, ga musulmi, fi hafilati zifaf, a lokacin da ake bikin aure. Shi ma lokacin biki shari'ar musulunci ta yadda a yi waɗansu abubuwa irin na shaƙatawa, irin na jin daɗi. Walayalil urs, da kuma wannan dararen da za a yi ta biki, dararen nan na angwanci. To musulunci ya yadda da waɗannan hanyoyin da za a bi na shaƙatawa da ɗan jin daɗi. Wa ilaikum hududu hadhihi al-ibaha, amma Malam ya ce bari mu baka wasu iyaka